akwai mutumin da ya fara shan ruwan famfo a Kano. Ina zuwa shine ya fara shan ruwan famfo a Kano. Mazadu Wakilin Sarki. Abin da ya faru lokacin Abdullahi Bayero shi ya gina matatar ruwa ta Fanshekara. Sai aka fara production. Sai labari ya zo masa an fara, sai ya tashe shi ya ce je a sai ruwan nan. An gane abin da ke nufi, ya je a sai ruwan nan ya ga yanayin sa yake. Ya ce shi ne ya fara sha. Ya sha zai faɗi gaban sarki. Sai ruwan nan bai da illa ga jama'a, ya ce to shikenan. Daga nan sai aka yarje wa jama'a. Yi ma ba da public announcement kamar irin nationwide broadcast. Ya abin da mutanen Kano ya ce a fara amfani da ruwan famfo. An ga ya shiga record ko? Kan nan muna da mutumin da duk sun ɗanyi nisa ne. Wani mutumin Kano, Professor Amir Dore, da ya tuƙo motar tun daga London a Kano. Yes, kwanansa 24, wajen mil 20,000 ko 7 ya ci ne kafin ya zo Kano. To muna da su. Akwai mutumin da ya fara sayan mota ta farko, private car, shine Alhaji Muhammad Nagoda. To akwai kuma mutanen da muke da su within educational cycle. Akwai mutumin da ya fara zama nuclear physics, professor a arewacin Najeriya. Wani Professor Ibrahim Umar Bichi ya rasu, former BC na BUK. So muna da su. Akwai first woman professor ita kuma education ta ma'ayan nan Kano. To duk wanda dai excelling a rayuwa duk muna sa su a nan wannan makaranta.